na sako su a baitin ki sajida. Baitoci nake wana na batula, yar gata kike da manzan Allah sajida. Yan uwa sallama nake miƙowa, dan zan gaida shugabar kyawawa. Na na batula yanzu zan yi yabawa, yar gata kike wajen manzo na sajida. Mai kyawu na asali yar manzo, yar al-Mustapha da baya gizo. Na na batula sanna sanna da kwazo, ni ke gaisuwa gare ki batula sajida. Baitoci nake wana na batula, yar gata kike da manzan Allah sajida. Na na batula na shigo fadarki, ki mai izini na yi waƙarki, na zamo hadimi na ringa ya baki, inda ki tambara gare ki batula sajida. Shugaba ce ta duka mata nana, ko haila ba ba ta yi ko jinana. Shugaba ce uwa ta kowa nana, ga na gare ki zo ki shafan kaina sajida. Baitoci nake wana na batula, yar gata kike da manzan Allah sajida. Nana mata wajen Ali Sadauki, Abban Hassan Husaini sanna mayaki, sannan da yake wajen abbanki, gashi sahabi wajen abbanki sajida. Gani gidan da ba a yin kullewa, kowa in ya zo zai darawa, nan duk mai fada yake tarewa. Ai ta safa da marwa kofar ɗakin ki sajida. Baitoci nake wana na batula, yar gata kike da manzan Allah sajida. Ummul Hassanaini ya mabaruka, umma ga Husaini baki da danka, mai kin ahalinki dole ya koka, ni dai na faki da san ku batula sajida. Mustapha kai ta nan nake hutawa, begen na na binta ban dainawa, shaukin san take sakan kokawa. Allah dan isar ma'aiki ta san da sajida.